karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da karfe 7 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo a kan mitoci 26. Abdullahi Isa. Jama'a barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Marshal Idris Deby Itno Muhammad kenan ya isa kasar Burkina Faso, inda ya gana da shugaban kasar Kaftin Ibrahim Traore. A kasar Mali kuma za ku ji cewa tsohon firaministan Shugal Mega ya bayyana damuwarsa ta da kira ga majalisar sojan kasar na ganin ta ɗau mataki na shirya zaɓe da kuma dawo kan turbar demokuraɗiyya, yayin da Isra'il ta sanar da jinkirta musayar fursunoni tsakaninta da kungiyar Hamas. Yanzu haka ana shirin gudanar da zana'izar Hassan Nasrallah, ɗaya daga cikin shugabannin kungiyar Hamas a yankin Lebanon. Sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda muka sami su. Musoma da kasar Burkina Faso a ziyararsa ta farko a kasar, Marshal Muhammad Idris Deby Itno ya gana da takwaransa na Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore a birnin Wagadugu. Shugabannin kasashen biyu su yi nazari kan haɗin gwiwa tsakanin Chad da Burkina Faso, kuma a wannan rana an tattauna ne kan batutuwa da suka jibanci tsaro, ci gaba da kuma tattalin arziki. Shugaban na Chad ya ziyarci wurin tunawa da marigayi Thomas Sankara kafin ya halarci bikin buɗe bikin fina-finai ko kuma nuna fina-finai kenan da aka saba yi a kasar karo na 29, bikin fesfako kenan. Kamar yadda aka ja kanin labaran duniya, tsohon firaministan Mali Shugal Mega ya gana da 'yan jarida a gidan yada labarai na Bamako a jiya Asabar, inda ya sake nanata sukarsa ga gwamnatin mulkin soja, wanda ya zarge ta da karya yarjejeniyar da gamayar jam'iyyun siyasa da kuma rawar da suka taka wajen faduwar tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe. Rikici dai ya barke tsakanin gwamnatin mulkin soja da 'yan siyasa masu neman sauyi da suka haɗa kai wajen kawo ƙarshen mulki da aka yi, wanda kuma ya ƙare. Wannan shine babban sakon Shugal Mega a ganawarsa ta farko da manema labarai tun bayan korarsa da aka yi a watan Nuwamban shekarar da ta shuɗe. A jamhuriyar demokradiyyar Congo, hukumomi tsawon makonni dai suna kira ga abokan hulɗar wasanni na ƙasar Rwanda irin su Paris Saint-Germain da Arsenal da kuma hukumar kula da motoci ta ƙasa da ƙasa wato FIA da su kawo ƙarshen haɗin gwiwa da suke da shi da ƙasar ta Rwanda a wani mataki na danna mata birki, wanda zai kai ƙasar ta Rwanda ga kawo ƙarshen goyon baya da tallafi da take baiwa ƙungiyar M23. Kiran na jamhuriyar demokradiyyar Congo na zuwa dab da soma babbar gasar tseren nan da aka sani da Tour du Rwanda a birnin Kigali, gasar da za a somawa a wani yanayi mai cike da tashin hankali a wannan yanki. To da samun wannan labari, mataimakin kakakin gwamnatin Rwanda Alain Mukuralinda, Kigali ta ki amincewa da siyasar Kinshasa na kira don ganin an kawo ƙarshen hulɗar ƙasar da abokanin hulɗarta a fannin wasanni da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ko ƙungiyoyi daban-daban irin su ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ko kuma ƙungiyar kwando ta duniya NBA. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. A yau Lahadi ne ake gudanar da zaben ƙasar Jamus, wanda ake kyauta zaton zai iya kawo sauyi ga gwamnati mai ci a wannan ƙasa. To ko a jiya Asabar, jajibirin babban zaben kenan an fuskanci zanga-zanga a babban birnin kasar Berlin, yayin da wata zanga-zangar bangaren 'yan adawa wanda suka kalubalanci gungun masu zanga-zangar kyamar baki tare da nuna bacin ransu ga tsari ko kuma manufar da suka ce ta saba wa tsarin demokradiyya. Kallo da ya koma bangaren 'yan adawa da ganin cewa ko za su iya taka rawa a wannan zaɓe na ƙasar ta Jamus. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya jaddada aniyarsa na dakile yarjejeniyar kasuwanci tsakanin kungiyar tarayyar turai da wannan tsari da aka da Mercosur, wata kafa ko kuma kafa a samar da wani yanki mai faɗin gaske na kasuwanci cikin 'yanci, wanda ya kunshi mutane sama da miliyan 700 a faɗin tarayyar turai da ƙasashen na Mercosur da suka hada da Argentina, Brazil, Paraguay da kuma Uruguay. Shugaban na Faransa na mai cewa hakan na barazana ga aikin noma na Faransa da gurgunta muhalli da kuma haifar da rashin adalci ga manoma na turai. Da yake jawabin a wurin baje kolin noma a birnin Paris a ce Asabar, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce Faransa na ƙara zage dantse wajen samar da 'yan tsiraru a cikin tarayyar turai domin hana aiwatar da yarjejeniyar kasuwanci tsakanin ƙungiyar tarayyar turai da waɗannan ƙasashe. A kasar Lebanon a yau ne ake sa ran dubban dubatar mutane za su halarci zana'izar Hassan Nasrallah, tsohon shugaban kungiyar Hezbollah da sojojin Isra'ila suka kashe a ƙarshen watan Satumbar bara.
an jinkirta bikin ne saboda yakin watanni biyu da suka biyo bayan mutuwarsa da kuma yanayin tsaro. Ranar Asabar 22 ga watan Fabrairu sama da magoya bayan kungiyar ta 'yan shi'a suka yi dandazo a Lebanon kuma suna ci gaba da sadaukar da kai ga Hassan Nasrallah. A daidai lokacin kuma Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a yau Lahadi yana mai sanar da ɗage musayar fursunoni tsakanin Isra'ila da kungiyar Hamas a ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza har sai kungiyar ta Hamas ta kawo ƙarshen tsarin da take cewa ya saba wa ƙa'idoji na mutunta ɗan adam ga mutanen da aka yi garkuwa da su. Isra'ila na zargin kungiyar ta Hamas da amfani da mutanen da take garkuwa da su wajen farfaganda. Hakan na daga cikin ababen da suka janyo jinkirta sakin Falasinawa da Isra'ila ke rike da su yanzu haka.